Sarki ban labari. Barka da ya gwa muna lafiya. Ya da muna gida ya aiki. Alhamdulillah. Da muna fa gaskiya bane mun gode ma Allah. Alhamdulillah. Saboda haka abin da nake son gaya maka yanzu nan da ma wurin kaza ne. Ni ma daga tuko iroha me nan ma nake ko zan same ka. A matsayin ka na amini ne sarki uban labari. Wannan gaskiya ne. Duka nan mun da babban amini irin ka. Wannan gaskiya ne. To wani al'amari ya faru da ni. Yanzu aka cigiya nake yi ruwa ka san shekaran jiya aka yi kamar da bakin ƙwarya. Kwarai ko ni To da haka kana wannan ruwa. idanuwa na Allah ya gwada min bakin ƙwarya. Da idanuwa na. Shi bakin kware. Ina kwance iya bacci ana shekar wannan ana cikin shekar wannan sai na fito daga gidana. Na zagaya daga nan na yi tafiya ta kai bakin agege. Na fahimce ka. Ina nan bakin agege sai na hangi sai aka walƙiya talau. Ta kawai na hangi bakin ƙwarya ya karkata haka sai cin gidana. Haka rinka shekar ruwa sha. Da Allah da Ina fara samu ka da bakin ƙwarya na rinka zidda ruwa bakin gidana. Shi bakin ƙwarya. kware. Sai wayan dawo gidana dauki fitila ko na ga haske. Sai da na nemi gidana na rasa. Wannan ba wani abu mamaki bane ba. Kwale ya tafi da shi. Kaɗan daga cikin aikin damana. Wato ni ma nan hanzarin neman ka da nake yi. Allah ya iko. Shekaran jiya na sabuwar shuka. Na shuko masara. Eh. Wai da dawowa ta yau na je gonan nan sai na iske ruwan nan na shekaran jiya ya janye gonan nan gaba ɗaya. Shi ne dama na taho neman ka mu tafi cigiyar ainihin ita gonai. Ita gonar ta haka? Kai kafa ka ga mun magana banza. A bance ka gaya min magana banza ba da ruwa Shi ruwan da ta bakin kai bakin ƙwarya fa. Bakin ƙwarya ka gani ya ke ruwa a cikin gidanka. Babu bakin ƙwarya? Yo to kai baka ji kunya kace man kaga bakin ƙwarya yana zuda ruwa ba sai dai na ce man ruwa ya janye gona ta. Amma da yana ruwan sama ko? Ina ni ruwa da magana da shi. Wallahi kai amma ta gade. Kai kar cika ni. Kake dama na fuskance ka dace da ka bar labari sai ka sheko man ita. Sheka mai ta ne? Sheka man ita kai. Ni da kai fa akan ƙaryen nan fa sai dai mai haka fa. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen